Uwa ka ɗan gwari. Gaba ɗaya mutane ma yanzu akan kuɗi gaba ɗaya kowa biya haukaci. Kowa neman kuɗi a garin nan. Wani ya sata, wani ya fashi, wani ɗan ma ɗazu na ji an yi wani ya tare wata ya ƙwace mata jaka. To Allah ya kyauta dai. Ana kira ka dama ka jin ɗaga kana ƙofar gida. Ok to shikenan ka ce ina zuwa. Gaba ɗaya mutanen nan masu yin dame ni wallahi. Gaskiya ma sai na kira wannan ɗayan number. Hello? Da Allah ni ne mai wannan, ni yanzu nan na jefar da ita wallahi, na tashi ne kuma na manta ta wallahi. Ni ne. Na tsinci wayar. Da Allah ka taimaka, ya za ka bani ta da Allah. A gaskiya ba za ka samu wayar da saboda akwai uzurin da zan yi da ita. Ko pin din za ka gaya mu? Sai na gaya ma pin. Ok, a yanzu gaskiya ba ka samu wayar ka ba, akwai uzurin da zan yi da ita. Ko ni pin din za ka gaya mu? Ok, to shikenan. Kamar akwai fim din da zan kalla ne yau. In na gama sai ka zo karawa. Ok, to na gode. Shege ka ji gara ɗayan iska an ga mai ha ne ni. A ina gama kallon na sai da na komawa ma zan